Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa a wannan tasha tamu mai suna Maman Aisha Hausa Novel TV, tashar da ke kawo muku littattafan Hausa zafafa masu ilmantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da faɗakar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Ni da shi. Ni da shi labari ne wanda Khadijat Umar ta wallafa, sai ku kasance tare da ni Milhat da zan jagoranci karantar muku shi. Ni da shi, kashi na 1. Misalin karfe 3 na yamma na shirya cikin shigan wasu ratsatsun material da Papa ya siyo min daga Dubai. Ɗinkin riga da skirt ne da ƙyar skirt ɗin ya shiga saboda irin matsewan da ya min. Hakan ne ya bawa duk wani shape ɗina daman fitowa, kama daga boobs zuwa hips. Lafaya ta na ɗauka mai ratsin ruwan zuma na ɗaura a sama, duk da haka bai hana ganin kayan da ke ciki ba, kasancewar lafayan shara-shara ne. Ni kaina na san ba ƙaramin kyau ne ba. Makullin mota ta na ɗauka a saman miro, kallon makullin nayi. Nan da na murmushi ya subuce min, tunawa da nayi ɗazu da safe ne Papa ya bani kyautar ta. Black Hensi ce, new model 2020. Jakana da takalmina masu kalan kayan na ɗauka. Sarkata da abun hannuna kirar Dubai, su ma duk iri ɗaya ne. Ƙara kallon kaina ne a madubi tare da sauki ajiyar zuciya. Juyawa ne tare da nufar falo. Ina mai fatan Allah ya sa Ummu ta bari in fita, domin na san halin ta sarai tana iya cewa ba za ni ba. Ina saukowa daga saman bene na samun Ummu zaune a falo. To sarkin yawo, ina kuma zaki da yamma haka? Kuma ina mayafinki? Bata rai ne, kai Ummu, ba ga mayafin ba? Na nuna mata. Ya Allah, yanzu wannan ne mayafin? To gaskiya babu inda zaki a haka. Salon ki jawa mutane magana? Mutum yana zamansa? Zumburo bakina ne gaba, cikin salon shagwabata mai sanyi, na ƙaraso kusa da ita tare da sa kaina a saman kafaɗarta. Cikin sanyin muryata mai matuƙar daɗin sauraro, nake magana, wanda idan ba dan ɗan ƙaramin bakina da ke motsi ba, ba za ka taɓa cewa magana nake ba. Please my Ummu na, ki haƙuri. Na yau kawai, in na fita, zan fita next time, zan saka babba. Kin ji my Ummu? Shafa kaina ta ce, please dear, ki dinga kiyayewa. Kullum haka kike cewa, kuma ba kya sawa, kuma ni ba so nake ba. Ta ƙarasa magana tana maɗago kaina. Kin ji dear? Yes my Ummu. Ina mai sakar mata lallausar murmushi. Shikenan dear, tashi ki tafi, kar ki makara, kar Hafsat ta yi fushi, kuma kar ki jima a wurin Dina. Wallahi da ma dan ma bikin Hafsat din bane ba inda zaki ba barin ki zan ki fita ba. Yaran yanzu ba kwa gajiya da yawo. Maza tashi, Allah ya tsare minki. Amin my Ummu. Ina mai sakar mata kiss a kumatu. Jakata na ɗauka tare da juyawa na fita. Motata na shiga tare da sa mishi ki. Gate aka buɗe min na fice. Ban tsaya ko ina ba sai cikin babban hotel ɗin nan mai suna Princess Azahra Lodge. A harabar wurin ne fakin motata, wurin dankare yake da motoci domin bikin manyan mutane ne. Na fito daga mota ina kalle-kalle don ban cika son shiga irin wannan taron ba. Ina cikin kalle-kalle na hango wasu irin ƙayatattun motoci guda 5 a jere, 4 iri ɗaya, na tsakiyan fara ce kal. Kallo ɗaya zaka musu ka san lalle ma mallakin su ba ƙaramin mai kuɗi bane. Gabana na ji ya faɗi, sauran ɗauke kaina ne, duk da papana ba ƙaramin mai kuɗi bane ba, amma waɗannan sai ka kalla. Ina nan tsaye sai ga Nabila. A'a, wa nake gani kamar Raulat? Ni ce Nabila, ya kike? Lafiya lau. Raulat, ashe ana ganin ku manya. Idan ban manta ba, rabo da in ganki tun kafin fa ki tafi karatu Paris, shekara 5 kenan. Nabila kenan. Ki dai mu shiga daga ciki, tun da dama ina neman abokiyar shiga ne. Tace saboda me? Kin san tun dama ni bana son shiga cikin irin wannan taron. Tace shi yasa nace ai ku manya ne. Muna shiga hall ɗin, ciki yake da manyan mutane, da ƙyar muka samu wurin zama. Duk jina nake a takure saboda idanun da suka fara yi min yawa. Zaman mu ke da wuya, kamar an ce daga kanki zuwa high table. Ban san da Salati ya subuce min a baki ba, wanda cikin sauri Nabila ta jiyo gare ni. Lafiya Raulat? Cikin ɗan inda na ce mata lafiya. Ba komai bane ya kawo min wannan rikicin, sai wani irin rikitaccen kallon da yake min daga can inda yake zaune. Miƙewa tsaye ne tare da kallon Nabila. Ni zan wuce. Kallo na ta cikin mamaki. Zaki wuce? Alhalin yanzu muka zo? Na shagwaba fuska ta nayi tare da dafa kaina. Na ce, Bila, kaina ke ciwo. Ciki da tausayi ta rike ɗayan hannuna tare da cewa, ko na zo na kai ki gida ne? Cikin sauri na girgiza mata kai tare da cewa, a'a, bar shi, zan iya. Dan ƙara ɗaga kaina ne kaɗan zuwa inda yake zaune. Ai kuwa karaf ido na ya ƙara shiga cikin nasa. Sauran ɗauke kaina ne tare da zame hannuna cikin Nabila, ba tare da na tsaya sauraron me take faɗa ba. Na juya cikin sauri da mun barin hot ɗin. Ina mita cikin zuciya na. Mutum sai shegen kallo kamar wai mayi. Gaskiya mutumin nan ya iya kallo. In ya tsura mutum idanun nan nashi,
sai ka tsargu don dole. Abun nan ma haushi yake bani, kuma shi ko a jikinsa. Karamin tsaki ne tare da buɗe motata, ina ƙoƙarin kunnawa. Kwankwasa min glass ɗin motar akai. Cikin sauri daga kaina in ga wani isasshen ne ya min hakan. Wani dogari ne na gani, cikin girmamawa ya ce, ranke daɗe, yallaɓai ya ce a faɗa miki ki koma ciki. Kallon shi ne cike da takaici. Ka je ka faɗa masa, da sauran lokaci amma yanzu bai kai ba, na faɗa ina mai ƙara haɗa rai. Ƙara ɗaukar da kanshi yayi ƙasa ba tare da ya ce komai ba, domin shi kam Allah ya gani ba zai iya zuwa ya faɗa wa ubangidansa haka ba. Cikin fushin ɗago kai gani ya ƙi tafiya, gashi yana ɓata min lokaci. Sai dai kash, cikin rashin sa'a muka haɗa ido da shi yana fitowa daga cikin hall ɗin. Wani irin nimitaccen ƙamshi turare ne ya ziyarci hancina, wanda nan da nan ya sauka min da faɗuwar gaba tare da kasala. Taku yake cikin nutsuwa, kamala da kuma jarumtaka, kallo ɗaya zaka masa kasan cikakken namiji ne mai ji da lokacinsa. Ban ankara ba sai gani ne har ya zo kusa da mu. Nan da nan dogarin nan nasa ya tsuguna yana mai kwararo masa kirari, hannu kawai ya ɗaga masa ba tare da ya ce komai ba. Cikin sauri ya buɗe masa gaban mota ta ya shiga, yayin da shi kuma ya koma wurin sauran motocinsa. Na jira ya gama zama yana mai tsura min ido ba tare da ya ce komai ba. Kallo ɗaya na masa na ɗaukar da kaina, ina mai addu'ar Allah ya sa bai ci abin da na faɗa wa dogararsa ba. Ina mai dana sanin zuwa wannan dina, da na san zan gan shi a nan da ban zo ba. Sai dai an ce shi fa da na sani ƙeya ce. Kallo na yake tun daga kaina har zuwa ƙasan ƙafana wanda suka sha ado, wani ɗan siririn sarƙa da ƙafata na saka irin na mata. Sarkar ya tsura ma ido ba tare da na ankara ba. Ko na yi tunani kawai ganin sa nayi ya tsuguna ta ƙasan sit ɗin. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗago ƙafata ya ɗaura saman gwiwowinsa. Zabura ne ina ƙoƙarin kwace ƙafana, ƙara riƙe ƙafan yayi tare da ɗago darajar idanunsa, ya tsanshi ya ɗaura saman bakin ci tare da furta shhh. Bashi na mai da kaina ƙasa yayin da na rufe idanuna. Ina jin shi yana ƙoƙarin cire sarkan ƙafata. Yana gama cirewa ya gyara zaman shi saman sit ɗin tare da buɗe bakin shi a hankali cikin natsuwa mai tattare da izza ya ce, kika ce ban isa ba babe? Ina jira. Da sauran lokaci. Wani ƙayataccen murmushi yayi yana mai ƙara tsura min ido. Ban san sanda na haɗiye miyan tsoro ba. A take na aro wani jarumta. Na kalle shi na ce, haka na faɗa. Ni ma ina mai ƙara kallon sa. Murmushin nan dai kuma yayi, wanda nake kallon shi a na renin wayo. Sannan ya ce, babe, saurin me kike yi? A halin yau saura sati biyu ki zama tawa har abada insha Allah. So kar ki damu. Ƙarar motsowa ya kusa da ni kamar zai shige jikina, wanda hakan ya sa na ɗan matsa baya kaɗan. Gefen lafayata ya ja tare da riƙewa. Babe, me yasa ba kya jin magana? Irin wannan shiga gaskiya bai kamata ba. Ki bari har ki so gidana tukunna. Amma irin wannan ai ɗaukar alhaki ne. Ya ƙarasa maganar yana mai kai lafayan hancin shi ya shaki da daɗin ƙamshin turaren da na saka, kamar wanda aka tsagara. Cikin sauri kuma ya sake lafayar tare da buɗe motar ya ɗaura hannunsa wurin wando yana kallo na. Raina na ji ya ɓaci, cike da takaici na kalle shi. Amma ka san ba son ka nake ba, balle ka sa min wani sharaɗi in bi. Kuma na ka kwana da sanin cewa ko an yi auren nan ba abin da zai canza a tsakaninmu. Idan ka ci gaba da takurawa rayuwata, haka zan fito na nuna wa duniya bana ƙaunar ka, bana son ka, ba zan taɓa son ka ba har abada. Da ƙarasa maganar cikin ɗan ɗaga murya. Tunda na fara magana ya sake windon motar yayin da ya tura min idanu nan nashi da ya rine ya koma ja. Wani irin kallo yake min mai tattare da ma'anoni daban-daban. Ina ganin haka cikin hanzari na yi wa mota ta wuta na bar wurin a sittin, dan bana so in tsaya ban san me zai biyo baya ba. Ina isa gida na ga motar papa a parking lot, sai daga bana ya faɗi domin ban yi zaton zai dawo da wuri ba. Gashi ban sa mayafi ba, haka dai na ɗaure na shiga. Tun daga bakin ƙofar shiga na fara jin hayaniya yana surfa wa Ummu faɗa. Maryam, gaskiya baki kyauta ba. Kina son mutunci na ya zube ne? Ya zan hana yarinyar fita sannan ki bar ta fita? In an bibiya ma bata sa kaya na mutunci ba. Kuna son a ɗauke ni mutumin banza ne? Ya daka min tsawa a daidai shigowata. Gidan uban wa kika je? Ya faɗa cike da hargagi. Ba na ki fita ba? To ki sani tun muna shaidar juna ki fita idona. Tunda papa ya fara faɗa kaina a duke yake, in ban da rawan hawaye ba abinda nake yi. Muryansa na ji yana faɗin, tashi ki bani waje yarinya, da an fara ɗan magana sai kuka. Cikin sauri na tashi na haye saman bene inda nan ne ɗakina. Da shiga ta ɗakin kan gado kawai na faɗa ina kuka, ina mai da na sanin na jira ya Abubakar mun dawo tare, bayan da bai yi ba. Da in jira sa mu dawo tare amma na ƙi. Ashe zan dawo in tadda masifa.
tunda nake da iyana ban taba jin suna hayaniya irin haka ba, amma saboda jarrababben auren wannan mutumin haka na faruwa. Yau dole na kira aurensa da jaraba. Tunda nake da iyayena komai suna min dan farin ciki na, amma tun daga shigowar shi rayuwata komai ya canja. Har na tuno masoyina, wayyo Allah na mai Faisal, ko kana cikin wani hali ne? Allah kaɗai ya sa ni kaɗai. Wannan mutumin ya gama da rayuwata da yawa, amma ba komai. Kuskuren da zai yi shine ya aure ni. Wallahi sai na shayar da shi zumar mamaki. Papa ya ce, duk laifinki ne, kin shagwaɓa yarinya, ba daman a mata faɗa sai ta hauyi wa mutane kuka. Tashi ki je ki lallashe ta, kin san ban san ɓacin ranta. Ko wannan auren da zan mata ya zama min dole ne, saboda mai martaba ya fi ƙarfin komai a wurina, tunda har kai shi ya buƙata a haɗa wannan auren. In ban da ma yaro ne, ai mu wannan abun alfahari ne a wurinmu, kuma su ma ai sun yi alfahari da shi. Insha Allah, je ki lallashe ta, ki kuma mata nasiha. Shi aure nufi ne na Ubangiji, in Allah bai nufa ba, ita ba matarsa bace ba, babu wanda ya isa ya sa ai wannan auren. Ke kin san ba ra'ayina bane na mata auren dole, kuma ba so na bane in mata aure a wannan 'yan shekarun nata. Duk da bata wuce shekaru 19 ba ko 20 da ba. Na so a ce ta yi digiri ta na farko ta kammala, amma Allah bai yi ba. Amma ko bayan aure imijin nata na da ra'ayi sai ta ci gaba. Kiran sallar magrib ya katse shi, ya wuce zuwa masallaci na gabatar da farilla. Na yi rubda ciki akan gado, na sa kaina cikin filo ina kuka. In ban da aikin kuka ba abin da nake. Ummu ce ta shigo ta zauna bakin gadon. Ramlat ta kira sunana cike da kulawa, tana ɗago kaina ta ɗaura saman cinyarta. Ki haƙuri diya da hukuncin da baba ya zartar a kanki. Dai duk wanda ya ma mahaifin shi biyayya, shi ma Allah zai basa mai yi masa biyayya. Ki sani wannan auren akwai cutarwa a ciki, so ba za mu yi miki ba. Diya ki tattara al'amuran ki miƙa wa Ubangiji. Ki dage da addu'a, insha Allah za ki ga haske a cikin al'amarinki, kuma za ki ga sakamakon biyayya da kika mana. Ta ƙarasa magana tana shafa kaina. Allah ya miki albarka, amin. Na amsa ina ƙara lafewa a jikinta. Kin fara rabon katin da na baki? Girgiza kaina ne. Zaune da ni ta yi Raulat, me yasa baki fara rabon katin ba? Yau sati 2 kenan da na baki katin nan, amma baki fara rabo ba. Na ce Ummu, wa zan ba? Ni ban san wanda zan bawa ba. Haba yar baba, ina Nabila? Ki nemo ta ki bata mana. Na ce ni ban ga Nabila ba sai yau. To ba ni lambar ta zan kira ta. Ta faɗa tana ɗaga ni daga kwancen da nake. Mazaban katin, tashi ne na ɗauko mata katin cikin drawer na miƙa mata. Girgiza kai ta yi, diya yanzu dan Allah yadda na baki katin nan ko buɗe shi ma baki ba. Ummu, to ni me zan yi da ita? Na faɗa a shagwaɓe. Murmushi ta tare da girgiza kai. Katin ta buɗe, wasu irin ubansun kati ne na gani masu masifar kyawu da ɗaukar hankali. Ba wani kwalliya aka cika ma katin ba, amma ya haɗu wanda ban san sanda na ce wow a zuciyata ba. Tana gama fitowa da su ta ce, o ya shiga bayi ki alwala, lokacin sallah yayi. Gashi har an kusa idarwa, yanzu zaki ga fafunku ya dawo. Ta ƙarasa maganar tana fita. Washe gari Nabila ce zaune tare da momi. Nabila, hala mutuniyar ki bata san da ke sanar da ke aurenta ba. Wallahi momi ban sani ba. Ni fa rabona da in ga Raulat tun kafin tafiyar ta Paris. Ko da ta dawo ma bata neme ni ba. Kin san kirkin Raulat yayi yawa. Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Jiya da muka haɗu a wurin dina ɗin Hafsat ma, bayan wucewar ta mun haɗu da Yarima. Duk ya faɗa min halin da suke ciki. Wallahi na taya Raulat murna, kuma na yi farin ciki domin Yarima mutumin kirki ne. Duk inda ka ji maganarsa to yabon shi ake yi, gashi kyakkyawar gaske. Za su dace da ƙawata. Mummy ta girgiza kai. Ban san inda Diya ta koyi taurin kai ba. Tana rubinta tun jiya da Alhaji ya mata faɗa take ta faman fushi. Ko breakfast sai a ɗakin ta tula mata. Dan Allah Nabila, kar ki biye mata. Ki kira sauran ƙawayen ku fara shirye-shirye. Sannan ga ɗinkunan ta nan ba a kai ba. Ki lallaɓa ta fito ku kai ma tela. Lokaci na ƙurewa. Ba komai Mummy, yanzun nan za mu fito. Oke, sai kun fito. Kwance yake a saman gado, ya yi rigingine, idanun shi almishe kamar mai bacci, amma ba bacci yake ba, ya yi nisa a duniyar tunani. Ibrahim ya girgiza kai, sannan ya kai hannu sai ta fuskar shi ya yi tafi biyu. Yarima, sannan ya bude idanun shi tare da tashi zaune ya kalli Ibrahim. Yaushe ka shigo? Na kai minti 10 ina tsaye a kanka. Ba zan gaji da baka shawaran da ka rage tunani ba. Ka mika al'amarinka ga Allah. Idan wannan auren alkhairi ne, Allah ya sassanta tsakaninku. Dan na san ba abin da yake damunka sai matsalar ka da Raulat. Yarima ya miƙe. Ina zuwa, bari na dan watsarwa. Ibrahim ya dariya. Ai baka son a faɗi laifin Raulat, dole ka tashi ka bani wuri.
Misalin karfe 3 ne ni da Nabila muka fito na leƙa bedroom ɗin Momi. Momi za mu kai ɗinki daga nan zan biya in ajiye Nabila gida bata fito da mota ba. Okay dear, da Allah kar ki kai magariba ki dawo gida da wuri. Har na juyo Raulat zo nan. Na shiga cikin ɗakin sannan na lura da anti Aisha da Hajiya Safiya a ɗakin. Ina wunin ku na gashe su. Kin wani lafiya amarya? Ina zuwa na ɓata rai ba tare da na amsa musu ba. Mummy ta ce don Allah ku dubi shiga da Raulat ta yi za ta fita da shi. Da Alhaji ya ganta ya fara faɗan an bar ta tana yawo da kaya marasa mutunci. Na dubi ko ina na dubi kaina ina sanye da wando trikwata kalar pink da farar skirt wanda aka ma ado da wasu kalar pink stones. Wuyar rigar a buɗe take an tattara daidai wurin na mama. Kayan sun kama ni tsam. Kaina ya sha kitson kalaba ƙanana na yi fakin da shi da band pink color sai siririn mayafi da na yafa a kafaɗata. Haba Momi, ina laifin waɗannan duk kayan da na sa sai kin ce min bai yi ba? Na faɗa ina turo ƙaramin bakina. To masu saurare zan dakata a nan kar ku manta ku yi subscribe kuma na like mu a page na gaba.